Yau ga mu a gidan tarihin sufuri a ƙasar India wanda ake kira da Heritage Transport Museum, wanda ya haɗa da kayan sufurin gargajiya da na zamani. Ku biyo mu domin mu je ku gani wa ido. Kamar yadda kuke ganin wannan ana kiran shi falki, wata hanya ce ta sufuri wadda 'yan gidan sarauta ake ɗauka ciki, sai bayi su ɗauki wannan side ta gefe-gefen duk iya tafiyan da za a yi. Kamar yadda za ku ga kala-kalan irin shi, ga wani can kuma wancan side ɗin akwai gado, me ake ce mai, akwai har pillow ciki, mutum zai iya kwantawa ciki ya huta ya yi iya baccin da yake bukata. Shi kuma wannan na zama ne, mutum zai zauna bisa kujera sai ya ɗauke shi iya tafiyan ne. Shi kuma wannan shi ma abin hawan nasu ne na zamanin da, wanda ake ɗaura wa shanu sai su ja. Kamar yadda kuke ganin wannan siddin dokin su ne a lokacin da. Sai kuma wannan na raƙumi, siddin raƙumin da suke ɗaura wa raƙumi ne ga su nan. Shi wannan mai ɗan girman shi kuma siddin giwa ne, a saman giwa suke aza. Sai wannan da ake ƙawata jikin giwan da shi, kamar suna decorating ɗin giwan da shi. Sai kuma wannan hanyar sufurin da suke kira da tanga, wanda suke ɗaurawa doki duk tsawon tafiyan da za a yi, idan ta kusa ce ma ko ta nesa. Kamar yadda kuke ganin yanayin su ga sunan do. Sai kuma wannan abin sufurin da ake ɗaura raƙumi yana jan shi. Sai kuma wannan da akuya ke jan shi, shi ma wata hanyar sufuri ce wadda suke azama akuya sai ta yi ta. Nan kuma ɓangaren school buses ne, wato motocin 'yan makaranta. Wannan yanayin yadda suke a da ne. Wannan gaskiya wannan motar langa-langa ce, ba school bus ba ce wannan gaskiya. Sai kuma wannan ita ma da ɗan dama-dama wannan, kamar yadda kuke ganin ta, ita ma school bus ce, yanayin yadda suke a daɗi. Bari mu ga yadda cikin wannan take a lokacin ke ganin wa'annan motocin da aka yi fina-finan Bollywood da su can shekarun baya da suka wuce. Kamar wannan motar da jarumi Shah Rukh Khan ya yi fim ɗin Dil To Pakalhi da ita shekarun baya da suka wuce, tun yana ɗan saurayin shi. Kamar yadda kuke ganin cikinta, motar Rolls Royce ce ta da, Rolls Royce HP, kamar yadda kuke ganin ta, wadda aka yi shekarun baya can, shekaru da suka wuce. Sai kuma wannan motan Ford ce, kamar yadda kuke ganin ta, wadda aka yi 1957, kamar yadda kuke ganin cikin ta. duk irin motocin, yanayin motocin su ne na da. Sai nan kuma yanayin yadda gidan man su yake a da, kamar yadda kuke gani nan me ake kiran shi, galan-galan ne na, amma ba na roba ba, na ƙarfe. Yanayin duk yanda gidan man su yake. Don wa'anda ke kallon fina-finan Bollywood za ku ga Anita Bachcha yana yawan shiga irin wa'annan motocin. Duk ga sunan can na hango wannan mota, ni na kasa gane mota ce ma ko me, abu kamar ɗakin samari ba ƙofa. Ga ta nan dai, ga ta nan. Ga kuma mashin mai tashi sama. Wannan mashin ban san ina zai je ba idan ya tashi. Nan kuma ɓangaren mashinan su ne na da. Ashe su ma suna da su Suzuki, gashi nan suna da Suzuki, su ma sun yayin Suzuki. Har da su Yamaha, wani mashin wanda nima na san shi shekaru da suka wuce da yawa a Najeriya. Gaskiya ne. Sai kuma wannan Royal, shi wannan kyalkyalin nashi ban ma san inda za a je da shi ba. Sai shi wannan fitilu ne gaba ɗaya, ko kuma ododi ne, Allahu a'lamu. Ga hero nawa,
Honda. Sai kuma wannan ko Techno, to shi ban ma san ta yadda za a tuƙa wannan mashin ɗin ba fa. A'a, a zauna na a riƙe nufi gaskiya. Sai kuma wannan ɓangaren mashinan nan nasu ne waɗanda ake ce ma Vespa, ga sunan kala-kala. Shi wannan ma ko na yara ne ko na manya, Allahu alam. Ga yanayin yanda yara suke saman wayannan mashina ɗin, ma yanayin yanda kekunan su yake a da ne. Su ma suna da baƙin kolo kamar yadda kuke gani nan, yanayin baƙin kolon su ne kekunan su ga sunan, da na 'yan yara ɗin da na manya da na tsofaffi ma duka duk su ne a nan. Wannan shine yanayin yanda jirgin ƙasan su yake a lokacin da. Nan kuma yana cikin kaman an ɗan yi shi ne haka ta yanda za a nuna yanayin yanda yake. Bari mu ga yanda cikin nashi yake a lokacin daɗin. So nan yanayin yanda ake jiran idan ka je abin nan me ake cewa tashar jirgin ƙasa, za ka ga wurin zama su, yanayin yanda wurin zaman nasu yake ne a nan. Sai kuma gashi nan kuna ganin yanayin yanda yake nan, irin an abin nan ɗin shi ne ta yanda za a ga zahirin yanda yake. Sai nan kuma ɓangaren jiragen su ne na ruwa, kamar yadda kuke gani samples din ne a can cikin glasses din can da kuke gani ga sunan. Nan ma an ƙawatar da jiragen ruwan ne ga sunan kamar yadda kuke gani. Nan kuma shine jirgin saman nasu, gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar da ya tashi sama. Nan kuma yanayin yadda suka yi modernizing abin ne, suka zamanantar da jiragen nasu. Gashi nan za ku ga an sa Air India, wato yadda yanayin jirgin nasu yake a yanzu kenan. Wannan abun ana kiran shi da audio guide. Duk mutum zai shigo a cikin wannan wurin ana ba shi ɗaya makala wa kunnensa sai a masa bayani duk inda ya je. Zai ga komai a cikin wannan wurin yana da number, so da zaran ka danna number za ka fara jin bayanin wannan abun ta yaren English ko kuma yaren su na Hindi.